Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hallau dai na sake zuwa muku da wani babba garnaƙaƙi attajirin sirri mujarrabin sahihi insha Allahu akan biyan buƙata yankan wuƙa. In dai kuna so insha Allahu biyan buƙata yankan wuƙa da izinin Allah. Ana yin wannan aiki insha Allahu kuma ana samun biyan buƙata da izinin Allah. Kowace kalan buƙata komin girman buƙatanka in kana so Allah ya amsa maka da izinin Allah ka ɗauki wannan da izinin Allah za mu kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a za a yi wa Allah godiya insha Allahu. Kafin nan dan Allah da Annabi ka daure kai following ɗina sannan kai sharing ɗin shiga mutane 15 insha Allahu sannan kuma za ka iya aje mana insha Allahu a sharhinka a comment insha Allahu domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da zaƙulo muku manya-manyan asraru insha Allah wanda za ku yi amfani da su mujarrabai da izinin Allah. Wannan akan kowace kalan bukata za ka iya yi bayan nafila raka'a 2 ka gabatar da mai maitatawal amal ɗinka insha Allahu sai ka nazamci wallahu galibun ala amrihi kafa 12,000 ake karantawa insha Allahu. Za ka iya yi a zama ɗaya za ka iya yi a kwana 3 insha Allahu. Duk girman bukatanka da izinin Allah bukatanka zai biya. Wallahu galibun ala amri wallahu galibun ala amri za ka yi 12,000 sai ka samu abin sadaka insha Allahu sai ka yi sadaka ko ka yanka ko kaza ɗaya ne ko 2 ko 3 ko ka sayi waina ko kuli ko wani abu insha Allahu sai ka yi sadaka. Domin ƙarin bayani insha Allahu akwai number mu a profile insha Allahu ka ɗauka kai mana magana a WhatsApp ko kuma ka kira mu a koda yaushe insha Allahu muna ci gaba da gabatar da ayyuka sannan kuma muna kawo muku sahihan sirrika mujarrabai insha Allah a cikin wannan manhaja ta mu ta TikTok. To ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. A daure ayi liking, ayi sharing, ayi following da sauransu insha Allahu. Bisalam.